gaishe ki mai talakawa. Hajiya Maryam Hansi kowa kina lekawa. Ki zamo mana rumfa ko na ce mafakan talakawa. Mai fada da cikawa alkawar ba ta yin sabawa. Jagaban matan sassau halin kina burgewa. Biyar matan musulman juwa mai talakawa. Hajiya Maryam gaishe ki nake ta yi yar babba. Jarumar mata na san ba za ki ɗaure ni ba. Maganar ƙarfi na san ba za a ɗauki rago ba. Maganar kyauta halin ki ne ba rowa ba. Hajiya Maryam in ka je gurin ta sai ka karba. Taimako ta gada na san halinta ne ta saba. Kin da ni shaida ce ta yi mun babatin ta baba. Hakiman mu na sassau ban gano tamkar Maryam ba. Ita ce nan ba ɗaya jagaban mata ce a gaba. Jagaban matan sassau kin fi su kyawun nasaba. Allah ka ji kan sarkin sassau shi ya naɗa ta. Mai martaba autan sambo shi ya bata. Ambasada Nuhu Bamalli ya jajjada ta. Sarkinmu na yanzu Nuhu Bamalli shi ya naɗa ta. Maman mu kin kai girma kin ga wurtan. Tun daga zamanin Queen Amina maman mu babu irinta. Hakimar matan sassau maman mu kin daga tuta. Jagaban matan sassau wallahi kin cancanta. Kuna ina matan sassau ku zo mu je fadarta. Je mu gaida uwar kowa maman mu ba ta kesa. Mai tausayin al'umma ce kowa ya san halinta. Ana kara tsare mu da ke ya ja da nisan kwana. Wai ta kanki nake yi kin ji Maryam a fannin me waka. Mama basaraki ya tsatsan girma. Zakan yaƙiwar mata. Hajiya Maryam jagaban matan sassau mai alfarma. Kin biyar matan musulman ki wasanni da haɗin girma. Basaraki ya tsatsan girma. Zakan yaƙiwar mata. Hajiya Maryam jagaban matan sassau mai alfarma. Kin biyar matan musulman ki wasanni da haɗin girma. Wani mane ku ana kuto su kai na kira sarkin
gafarta masa addu'a